Assalamu alaikum. Awo kudin na marayu. Gaba ɗaya na ɗebe abin da zan basu na basu saura suna na aji su. Ai dole na sai an kai kes ɗin wannan abu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ban miti ba. Baba ina wuni. Na hal. Wacce ta? Baba ka gane ni ba karata. Kala ki kawo? To mene hasada ki basuwa? Ni ta ɗaya abokin ka Malam Sule. Ke magana kina matsayin ɗaya abokina ki aji take ki gane ko kes na ki kawo ki bada kuɗi ai mai kisan ki. Ko ma da suna da uban ke kawo miki sala sai ya biya su na a cikin hadi babu ruwa na ki ga aji wannan da shigar tana ban da mutunci gare ki yanzu ke fahimce ni Ta baba bana na. baban ki nake ba Kenan kai ma bi kuɗi. mabi di kuɗi ki bada kuɗi a mai kisanki ba ki da kuɗi Ni ba ni da kuɗi. to ta heki Ina iya abokin ka a cikin ni kuma in tuwon kama ƙara ka ta in tahiya ta. ta ki awo ba a saki daki ai ka cewa Sai ni ba babu inda zan zuwa tunda dai ubana kake dole sai ka yi test ina. to dan uban ki kira malam Sulaiman ki san yi ban Kai shi Malam Ya ƙi Sule min ba kusa. doyen. ya zo ya tare wallahi na cikin mutunci Wallahi mu. ai to na